sai fa mun kewayo sai mun kewayo su yau ba za mu yi kwantar littafi ba Allah ya yarda mun shirya bismillahir rahmanir rahim mala yake ce alhamdulillahi rabbil alamin godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai wa ashhadu an la ilaha illallah ina shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah wahdahu la sharikala shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya wa ashhadu ina shaidawa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu lalle annabi muhammad bawa ne na Allah ko manzansa ne sallallahu alaihi wa sallam tsira da aminci tabbata a gare shi wa ala sa'iril anbiya hakanan da sauran annabawa ana tare wal mursalina da sauran manzanni 313 annabawa 120 hadithin Tirmidhi Albani ya hassana shi wa ali kullin da iyalan dukkansu annabawa da manzannin mala yace yana musu salati yana nema musu tsira wa tabi'ina lahum bi ihsanin da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa ila yawmiddin zuwa ranar sakamako kiyama kenan amma ba'du bayan haka fa yaqulu al-abdu bawa yana cewa al-faqiru talaka ila Allah wanda yake nema a wajen Allah Abul Hasan shine Abul Hasan Aliyul Maliki Aliyu wanda yake ba Maliki Ash-Shadhili dan ɗarikan Shadhiliya ba dai ɗarikan aka zo koya ba ko fiqihun aka zo koya ko ba abin da zai kawo mana nan na ɗarikan shi insha Allah ghafarallahu lahu Allah gafarta masa wa liwalidayhi da iyayensa da namu wa mashayikhihi da malamansa wa ikhwanihi da yan uwansa duka da namu wa sa'iri ahli sunnatil muhammadiyya da sauran ahli sunna da wanda suke bin sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yace hadhihi muqaddima wannan ainihin gabatarwa ne fi masail na a cikin waɗansu mas'aloli min al-ibadat wanda suke da alaka da ibada ba aqida ba komai ba wa ghairi zalika da wannan haka din ala madhhabil imami Malik yayi wannan rubutu ne akan madhhabin Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala kaga mai iziya ya gyara akan mai ashmawi ko liyantafi bihal wildan liyantafi bihal wildan wai yayi iziya ne saboda kananan yara su amfana da shi sai ya shigo da mu ya ce wa nahuhum da wasunsu insha Allah in Allah ya yadda an fahimta yace la khasduha na rere wannan littafin ne na yi summarizing ɗinsa ne min kitabi yarhamukallah min kitabi daga ainihin wani littafi na al-musamma wanda yake ake kiran shi bi umdati salik ala madhhabi imam malik umdatu salik ala madhhabi imam malik akan madhhabin ainihin imam malik umda madogara ne na matafiyi ko akan madhhabin imam malik fil ibadat akan ibada wa ghairi zalik da wani haka to littafin ne aka yi summary ne na wancan littafin wa sammaituha na kira wannan littafin na rada mai suna bil muqaddimatil iziyya muqaddima ne abin gabatarwa ne ainihin na littafin iziyya an ce wannan nisba ne na wani gari wanda yake nan alqahira an fahimta iziyya din daga izza ne ko sai ya zama iziyya an fahimta lil jama'atil azhariyya na yi ma ainihin jama'an azhar ne azhar Cairo kenan ko Egypt kenan shi bai misire ne mustamilatan ala ahada ashara baban wannan littafin ya kunshi babuka guda 11 albabul awwal babi na farko fi tahara zai magana ne game da tsarki yace qala Allah ta'ala Allah yana cewa wa anzalna minas sama'i mun saukar daga sama anzalna mun saukar wannan litta'azim amma Allah ai shi kadai ne wal huwa Allahu ahad Allahu samad ko me muka saukar maf'ulinka ma'an mun saukar da ruwa tahuran wanda yake ainihin mai tsarki sai ce alma'u tahur abinda ake nufi da ruwa mai tsarki ma kana tahiran fi nafsihi ruwan da zai yake tsarkakewa shi ga kankin kansa za a yi amfani da shi a wankan janaba a alwala da sauransu mutahiran li ghairihi ko mai tsarkake waninsa kama ilbahar kamar ruwan teku wal bi'ir kamar ruwan rijiya wal matsar kamar ruwan sama idza lam yataghayyar shay'un min awsafihi thalatha idan ɗaya daga cikin siffofin nan nasa uku bai canza ba wahaya sune al-lawn ruwan sama da ruwan rijiya da ruwan teku yana zama mai tsarki ne mai tsarkakewa idan ainihin mene kalansa bai canza ba wa ta'am ɗanɗanansa bai canza ba wa re ƙanshinsa ko warinsa bai canza ba to idan ya zama haka shikenan sai zama za a yi amfani da shi an fahimta asali ruwa mai tsarki ne sai in waɗannan sun canza hadithin mai rauni ne mun tattauna wannan a cikin bulugul maram a baya amma dai malamai na aiki da shi
bima yanfaku anhu galiban da abin da galibi yake rabuwa da ruwa sun raba jiha Allah bai yi su ɗaya ba kallaban kamar nono daban ruwa daban wal asal zuma daban ruwa daban wal baul fitsari daban ruwa daban wal azira ba haya daban ruwa daban fa in taghayyara shay'un min awsafihi thalatha idan ɗaya daga cikin waɗannan siffofi guda ukun suka canza bima zukira da abin da aka ambata wa nahwihi ko waninsa halatto da shi a ranka ka kara fala yasihu alwudu'u minhu to baya halasa alwala da shi wala alghusl baya halasa ai wankan ainihin mene shari'a da shi wala istinja baya halasa ai mene tsarki da shi al istinja tsarki na ruwa ko wal mutaghayyir ko mutaghayyir ismu fa'il ne ko ismu maf'ul ismu fa'il ne wal mutaghayyir bi tahir an fahimta ruwan abin da ya canza da ainihin mene mai tsarki tahirin shi ma mai tsarki ne sai dai ghairu tahurin ba mai tsarkakewa ba yusta'malu fil ibadat fil adat za a amfani da shi a cikin abubuwan al'ada za a yi girki da shi za a yi wanke-wanke da shi za a yi wanka da shi za a yi wanki da shi amma wala yusta'malu fil ibadat ba za a amfani da shi a cikin abubuwan bauta ba an fahimta wal mutaghayyir bin najas wanda kuma ya jirkita ya canza da najasa najisun ya dawo mai najasa la yusta'malu fi shay'in min al'adat ba za a yi amfani da shi ba abubuwan al'ada wala fi shay'in min al'ibadat ko dan abubuwa na mene na ibada an fahimta yace wa idza taghayyara bima huwa min qararihi amma idan ruwa ya canza da abin da yake matabbatansa ne a nan ainihin ruwan yake ya zama ya canza da shi katturab kamar ainihin ƙasa ruwa ya canza da launin ƙasa kuma ai ƙasan a rijiya haɗe suke da ruwa da ainihin ƙasan a cikin rijiya wal milh ko kuma gishiri ya zama ainihin kamar ruwan teku wal nura ko faran ƙasa au bima tawallada minhu ko daga abin da ya haifu saboda ainihin ruwan da ya daɗe a wajen an fahimta ka tuhlab kama ainihin gansa kuka ko irin su kainuwa misali au bitolil mukti ko ruwa ya daɗe a ciki ko a cikin ainihin tanki ne ko menene sai da matsatsa ya zama ruwa ya canza da shi fa innahu la yadur wannan baya cutarwa wa yusta'malu fil adati wal ibadat za a yi amfani da shi a wajen mene a wajen adat wajen abubuwa na al'ada da kuma na ibada wa idza waqa fil ma'il qalil idan abu ya fada a cikin ruwa dan kadan ka aniyatil wudu kaman ƙwaryan alwala lil mutawaddi ga mai alwala wa aniyatil gusli ko ƙwaryan wanka bokiti lil muktasil ga mai wanka ina fa'ilin ka na waqa'a wa idza waqa'a sai ka ce najasatun ga najasa nan anan idan najasa ta mene ta fada a ciki an fahimta walam tughayyirhu bata canza shi ba to fa innahu yasihu tatahiru bihi ya halasta a tsarkaka da shi lakin sai dai yukra an kyamata idza wujida ghayruhu an samu waninsa da nisan kaɗan ne ta fada a cikin ruwa mai yawa za ka iya amfani da shi amma an ka samu wani ruwan yukra an kyamace haka wal ma'ul musta'mal fil wudu ruwan da aka yi amfani da shi wajen alwala na gama alwala tsab da ruwan aka tara shi waje ɗaya wal ghusl ko kuma ne wankan janaba ko wankan juma'a ko wankan idi da ruwan aka tara shi tahurun ruwan nan fa mai tsarki ne amma yukrahu tatahiru bihi an kyamaci a ce za a ƙara yin wani abin tsarkakewa da shi ma'a wujudu ghairihi akwai waninsa kun ji wannan magana wa fil musta'mal fi ghairihi amma ruwan da aka yi amfani da shi a wanin da ba wannan ba kal musta'mal fi tabarrud kamar ruwan da aka yi amfani da shi wajen wankan yau da kullun an ɗayi ne kawai a sanyaya jiki wa ghusl juma'a ko wankan juma'a kaulani malaman fiqhun malikiya sun yi magana guda biyu bil karaha waɗansu suka ce makaruhi ne wa adami ha waɗansu suka ce ba makaruhi bane Allahu ta'ala a'lam risala ai Abraham ina risala ta